Yaro ba ka gani ne? Ba a gani nan. Ba ka gani yaro abin da kai mun Allah zai ma. Ni abin arziki Allah yake min. Wallahi yaro ba abin kirki ke ba wallahi. Za ka gani ne wallahi. Allah baya abin da ba na kirki ba wallahi. No. Ka alaka ka da wannan asawa din. Shayi na baban da baba, kai abin da dawo da yake mana gaskiya ne. Kake nuna shi gaban mata. Wayo Allah wayo. No. Saboda ba ka tarbiya. An yi wa ka sa mutane da jawo a unguwa. Dama ina ganin irin wannan mutane na san ba mutum. No.